barka da zuwa Ababakari masoyin da al'arabi. Barka da zuwa Ababakari masoyin da al'arabi. Yau ma Allahu zan sanya a cikin baitin da za na tsira. Sarki Allah ka ƙara mun na dinga faɗin babu jira. Wasu baitoci nake so na yi wa sahabin sayyadul bushra. Khalifa ne ku gane mana koko dai ba ku zalura. Dukan lamarinsa annabi ne ku ji bawa mai kar ladabi. Barka da zuwa Ababakari masoyin da al'arabi. Kasala ta yi mun sama ko Allah ka tsare ni duk zamani. Dursi duk wuya na faɗa a cikin tafiyar ayo har da ni. Kar da ka bar ni ma lokaci ya zo ya wuce ayo babu ni. Ni ma in so cikar mai cika in dinga faɗin sabon lamuni. Bayan Mahamudu dan Allah waye ya kamata ne kuma bi. Ku gane shi Abubakari siriki ne gunsa al'arabi. Ya aura masa ya kusani na Aisha mai dubin ladabi. Na Aisha to iyali ce ga Muhammadu da biyo ladabi. Wanda ya kyala abanta Allahu ba za ya dube shi ba. Ya ku jama'a ku saurara ku ji yadda yake ta yin ladabi. Barka da zuwa Ababakari masoyin da al'arabi. Ya sai bawa ya ƴanta shi domin musulunci ya ci gaba. Yana ta kira ku bar shirka ku tsaya ku bi shugaba ja gaba. Da mu Allah ya aiko shi mai binsa ba za ya hallaka ba. Kyalakiya ku bar caca dukansu ba za su yi maku ba. Ku bauta wa Allah sarki ku sani dukkanin shi muka bi. Manzon Allah yana ce da shi Allah ɗaya ne komai gaskiya. Bar gunki da bauta mai yin haka za ya je hauya. Addinin Rabbu ya sauka bai ja bare ya yi tijiya. Ku gane tun a farko ashe baya shirka bare shan giya. Sannan ku taho mu je hijira ku diyar da ya yi wa al'arabi. Barka da zuwa Ababakari masoyin da al'arabi. Ya tattara dukiyarsa duka ya mika wa albashari. Muhammadu sai yake ce da shi mai kafar masiya Abubakari. Ya ce wa Rasulu kai na bari da kai da ilahu na kadiri. Ji imani irin nasa kai mai kai har kake fahari. Masoyin gayatin gusuwa mu zube kasa da biyo ladabi. Wawa ne yake yin bara ya Rasulullahi amsa mini. Marar ilimi marar shikima ga lalaci yana bidani. Amma yau tun da har na shigo idan da akwai a amsa mini. Domin ba ka korar marashi ka yi mana har ka yarda da ni. Madan ka zo ba al'arabi an wuta ce ashe za mu bi. Barka da zuwa Ababakari masoyin da al'arabi. Salati Rabbana ka daɗa ga ma'aiki shugaban masana. Sarki ɗaya annabin dole wa ya ja maka ni da sharafana. Kowa ka ji Rabbana ya faɗa dalilin da ne mumini. A wajen begen kaɗan abudu ina manta ka tayar da ni. Sannu ka inna tuna wanda ta saka ni ladabi.
bashari ya zana wuce ban sanyo ku ba sahabbai kun ba albashari mai san manzo ba zai ki ku ba sun yi shidima ga annabi ne ku bari amsa tana nan gaba an je yaƙi da su ku sani wannan da tsakani na yi zuba da su annabi yayi zama wannan da tsakani na yi ladabi barka da zuwa Abubakari masoyin da al'arabi bara in zube in yi ladabi a gurin tashari ya sayyada to kaga rasuli ce ku sani ku kira da batuli ce sajida sunar ki nake yi ni sayyada ki amintan da nabiyil huda a gidan ku ake zuwa nema ba kwa kora a yau har ada yabo in ba na annabu ba ko na ku nake ba zan ji shi ba Abul Abbas na gaida kai jinin Zahara ne fanewa na badalla cikin tafiyar kika garsu mai rahama da burhama baya burhama a annabu da haka sallama amma wasu yau suke kyarar nisan Muhammadu mai rahama mu koma can ga jallalla da yaye dukkanin zunubi barka da zuwa Abubakari masoyin da al'arabi kasuwar nan zana ɗan dakata na ce da yi mun uzuri komai na faɗa na so na kira soyayya ta sani na yi zikiri kusa lura kusa na zuwa ku gane shi Abubakari shi kaɗai na sani yayo hijira a tare da sayyidul bashari Allah ya ce da shi sadiku fasarar na nan idan kuka bi barka da zuwa Abubakari masoyin da al'arabi rakanin wujewa yi kira kujiyar da ya yi wa al'arabi biyar ƙasa sun kayo ku sani a cikin tafiyar yana ladabi sun sauka ciki na kogon shira wannan da tsakani na yi ladabi ana uku sun kayo jama'a mun kauce yana za mu bi dan Allah mu daina ganganci mu tsaya mu gwada al'arabi tuna Isra'ila hayace Allah ya ce da shi ya faɗa kafin ya faɗi ku ɗan bincika Abuja kwaya nan naɗe ya je ya tare Abubakari yana ta faɗa yana ta faɗa amma sai biyu ya gaskata ko wallahi ya zarcada amma jama'a da za ku sani wannan kuli ne idan kuka bi barka da zuwa Abubakari masoyin da al'arabi rahatul arwahi san ka nake har na rasa yarda ma na yi idan na ɗauki alƙalami rubuta yabanka ni zanayi na ɗorawa da saukewa na ɗamin karfin yi laulayi mai mitil kauni san ka nake kar da ka bar ni ne layi mazan Allah nake kishi hanyar sai na ce kadai kun bi
samar da shi, amma yau wa yake maka ne kake jin zakamanta da shi. Manzon Allah barka da zuwa, yakinka na ce manta da shi. Komai Allahu bai amsa, ku gane dole sai inda shi. Mu ma mun zube a ƙasa a gurin ma'amuni ladabi. Barka da zuwa Ababakari, masoyin da al'arabi. A wajen kyauta ina tambaya, wayayye kamar sa ne shugaba. A yanzu ya baka aljanna, wane ne ba uban umma ba. Yanzu ya mai da rushi jiki, kodan haka kuma a so shi ba. A kyawo ya wuce Yusuf, wuce filiki ba a sata ba. Kaɗai na sani mai kyan nasaba, mai kyan hali, mai kyawun zubi. Dakata a wajen begen Abubakari ne, bege kuce na Jibu Ahmad ne, ƙaunar Sayyidul Bashari. Allahu ina da addu'a, ka bar ni da Sayyidul Bashari. Mu dinga yabansa ba hutu, kuma a ina idan na jira. Allahu ka saita harshe na dinga yabansa ba zunubi. Barka da zuwa Ababakari, masoyin da al'arabi. Ka bar mai kyau ka ɗau mara kyau, ganganci ne idan ka kula. Muna ce san Rasulullah, mu hawa hanyar da ba matsala. Mu mun ce annabin ɗaya ne, waɗansu a yanzu sun shagala. Waye ya kira shi bai zo ba, dan Allah sai mu ƙara kula. Salamu alaika mai girma, ga Allah kai ka zan ɗalibi. Salati rabbana ka daɗa ga ma'aiki shugaban masana. Sarki ɗaya annabin dole, wa ya ja makani da sharrafana. Kowa ka ji rabbana ya faɗa, dalilin ɗaha ne mumini. Begen kaɗan a gudu, ina manta ka tayar da ni. Sannu ka ina tuna wannan ya saka ni ne ladabi. Barka da zuwa Ababakari, masoyin da al'arabi. Barka da zuwa Ababakari, masoyin da al'arabi. Barka da zuwa Ababakari, masoyin da al'arabi.